Chana hukunci kan kisan Ummita ta faɗi dalili na farko. A ƙarshe babbar kotun Kano ta yanke hukuncin kan ɗan garin Sin da ake zargi da kisan Ummita bayan tsawon lokaci ana shari'a. Mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji ya kama Mr. Kondenghen ɗan ƙasar China da laifin kisan Ummita, bisa haka ya yanke masa hukuncin kisa. A watan Satumba da ta gabata a shekara ta 2022 ne mutumin ƙasar China ya kutsa gidan su Ummita kuma ya burma mata wuƙa har lahira. Bayan tsawon lokaci, babbar kotun jihar Kano mai zama a titin Mila Abunfai ta kawo ƙarshen shari'ar kisan Ummul Kulsum Sani Buhari, wacce aka fi sani da Ummita. Mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji ya kama wanda ake zargi ɗan asalin ƙasar China Kondenghen da laifin kisan budurwar tasa marigayiya Ummita. Bayan ɗan Chanan ya gamsu da cewa ya aikata kisan, alƙalin babbar kotun ya yanke masa hukuncin kisa kamar yadda wata jarida ta rawaito. Idan ba ku manta ba, ɗan Chanan ya shiga gidan su Ummita a watan Satumba shekara ta 2022 kuma ya caccaka mata wuƙa har lahira ta mutu. A farko dai ya gudu daga gidan da ya aikata wannan ɗanyen aiki, amma daga bisani dakarun 'yan sanda suka damƙe shi a wani rahoto. A lokacin da yake amsa tambayoyi a kotu, ɗan Chanan ya ce Ummita ta yaudare shi yayin da ta auri wani daban duk da suna soyayya kuma yana son ya aure ta. Geng ya ce lokacin da suka fara shirye-shiryen aure, ya siya mata rigar amarya ta Naira miliyan 1.5, sannan ya mata canjin sababbin kuɗi na Naira 700,000. Lokacin da ta kai ni garinsu a Sokoto domin na gaisa da 'yan uwanta, inji ɗan Chana ya ce na kashe musu Naira 700,000 wajen yin alheri. Ya ce Ummita ta yaudare shi bayan ya siya mata gidan Naira miliyan 4, motar miliyan 10 kuma ya ba ta miliyan 18 domin ta ja jarin kasuwanci. Ya ƙara da cewa ya saya mata rigunan gwal da kuɗinsa ya kai kimanin Naira miliyan 5, ya ba ta miliyan 6 domin ta kammala karatu a jami'ar ta Sokoto da kuma Naira miliyan 1 na sa sola a gidansu. Wannan shi ne ƙarshen labarin da muke kawo muku. Kada ku manta ku yi